¿Cómo acá se dice? Pico up on action. Dala kuwa ya dan bai. Wadai ke cewa? Ko. Ya bine hoye san daga ka samu da kishin kwanci ke zaki ka mana abinci. Amma dan na fara tura miki ashar wannan. Fine. Fine da kadai da binki. Dan Allah Alhaji kai hakuri. Ashi. Dan Allah Alhaji kai hakuri. Wallahi ban samu na to da wurin aiki ba. Sai yanzu kuma ka san ne ko akwai ghost. Kafin na zo nan shi da tayi kuma gaba ɗaya din na wuna da ke nan da Allah ma haka na ga Allah ma haka da shi kuma irin sau za ta ɗau lokaci ne ɗau sau da yana buƙatar shawo gwani da dama daga wajen ki amma an kafa ce komai kun da kin ci a da jiki ki shiga ciki ya ki watsa kuwa ke ga dama akwai da kuma ke shiga amma ka ba sannan yanzu aka ba miki da ci da sha ai inda wannan ne karka wani da ya alhajin Allah irin kinan ne ya alhajin Allah yau farama ta kace duk sai yadda ka tsara za a yi action ya alhajin Allah yau farama ai ta kace duk da ka tsara haka za a yi ai shi yasa nake jin dadin mu'amala da wayar mace bai ta sa inda ya kamata yanzu da yake watsawa zan zo sai miki a gaba kot yari bai ya karɓo ba wai bai ya yi